mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki CSP maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki kuma mai hanawa idan ya so da ikonsa kaga karami yana dagawa ya bashi kariya Allah na ya hana shi yayi gazawa ba da kokobo ba cikin ni'imomin sarabana sarkin iko mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki Allah dubin salatai si ta yawa yawan da ba iyaka CSP ka daɗa wa mai girma na ɗaya rasul annabinka CSP da ahalin sahabban annabu kwana suke kiranka CSP saboda martabar su kasa Allah kar da lamura su yi mun tseko mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki wannan kiɗan ɗan sanda ne zakin da bai da tsoro CSP Abdallah ko cikin yan sanda sai na kira ka toro CSP mai maganin macuta tirakin wase ya basu horo CSP samun irin ka oga kaf a jiha ne bane bazancen yan boko mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki da wuta zakin fama Abdallah bai da wasa CSP komai ya shafi cin hanci rashawa ba amarya amsa CSP aiki da zuciya tsoron Allah don kare martabarsa CSP gaskiya ya dosa dan sanda kuma saraki mai kuma dattako mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki Abdallah mu duk lunku sako aiki yake da gaske CSP bayan da baya taka kafafunsa falke uban fatake CSP Gesa da dama CSP ka yi su take yanke mai gaskiya a bashi hakin shi mara gaskiya yana nan hannunku mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki ga tirakin wase CSP bai kyala duk bararru CSP dan sanda nagartacce nagari mai kama kangararru CSP Abdallah baya yarda ko ya bari mai gaskiya ya faru CSP ga bindigarsa oga aga hankob ga wuka gami da bakan danko mai maganin tsageru CSP kan giwa fasa taro CSP Abdallah tirakin wase ne mai maganin macuta CSP mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wase jan zaki Abdallah ga kwarewa gun
aiki ba shi canki canka. CSP Inda duka dosa zai gane tun a maganarka. CSP A lokaci kaɗan ko yakan gane hankali da hauka. CSP Ba a masa wasa wanda ya rike shi ko yana kwana tarko. mai maganin tsagero CSP kan giwa fasa taro. CSP Adalla tirakin wasai ne mai maganin macuta. CSP Mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wasai jan zaki. shugaban ƙasar mutumin yana yaba ayyukanka. CSP Assignment da dama Abdallah sun biyo ta kanka. CSP An yi successful an dace ka babu je ka je ka. CSP Aiki da hankali sai CSP ga mu mai jimirin yaki. mai maganin tsagero CSP kan giwa fasa taro. CSP Adalla tirakin wasai ne mai maganin macuta. CSP Mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wasai jan zaki. Kai maganin barayi CSP ka kama masu kwace. CSP Kai maganin marasa kunya masu cin kuɗi na rance. CSP Ɓangare na fyaɗe ka kama su haka nan sarace. CSP Ba batun raɗa ba CSP mu tirakin mu ɗaure 'yan iska. mai maganin tsagero CSP kan giwa fasa taro. CSP Adalla tirakin wasai ne mai maganin macuta. CSP Mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wasai jan zaki. Abdalla ka ƙara riƙe shegu da Allah karka yadda. CSP Da an gama cike musu fom domin a rage 'yan ta'adda. CSP Shin me ake da ɓata gari bara gurbu kuma 'yan baranda? CSP Waɗanda ba su amfanar kowa a ƙasar ga sai sara suka. mai maganin tsagero CSP kan giwa fasa taro. CSP Adalla tirakin wasai ne mai maganin macuta. CSP Mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wasai jan zaki. samun irin ka abdu gari na fulatan munan sarace. CSP Abdu ko dare ko rana tsaye kake ba ka kwance. CSP Haka kake ko yaushe gun kare martabar mutane. CSP Addu'ar mu oga Allah tsare ka karma hasada su ga bayanka. mai maganin tsagero CSP kan giwa fasa taro. CSP Adalla tirakin wasai ne mai maganin macuta. CSP Mai rawani da kaki Abdullahi tirakin wasai jan zaki. Aliyu gani dan ƙauyen waka nan zan tsaya na sauka. CSP Waka ta tirakin wase ce gwarzon da bai da tamka. CSP Ɗaya kamar ɗari zakin fama na rera baitukanka. Saboda so da ƙauna yadda kake manna ofisa sai san barka. mai maganin